Labarin yadda ta kasance tsakanin Dauda da Sarkin Ruwa. A wani gari da ake kiransa da suna garin Madaki, mutane suna rayuwa a wannan gari cikin lumana da farin ciki da yalwa. Mutane suna noma, ana harkokin rayuwa na kasuwanci na yau da gobe. Wannan gari an wayi gari aka ga ruwayen da suke ketowa ta cikin wannan gari suna ta ja da baya. Ba a san menene dalili ba. Waɗannan ruwaye kusan da su garin ya dogara. Sai aka ga ruwan yana ta tsotsewa. Hatta sauran gulabe da suke a kewaye da garin su ma kawai sai aka ga cewa suna ta ja da baya. Lokaci guda ma wani lokacin sai a ga ruwa ya tsotse kamar an shekara da shekaru ba a taɓa ganin ruwa a gurin ba. Mutane suka shiga cikin ɗimuwa da mamaki. Ruwayen rijiya suka fara ja da baya suna tsotsewa. Mutane suka shiga cikin fatara da rashin ruwa da ƙishirwa. A wannan lokaci wata dattijuwa ta ce akwai wani labarin wani dattijo sarkin ruwa da yake a can saman dutse, waye zai iya zuwa? Aka rasa wanda zai iya zuwa. Akwai wani saurayin yaro mai suna Dauda wanda ya ce zai iya zuwa. Wannan yaro dai ya ce zai iya zuwa. Kowa ya ta mamaki. Haka Dauda ya shirya ya ce bari ya je ya yi sallama da mutanen gari, ya kama hanya ya tafi cikin dokar dajin nan sai ta tafiya. Sai dai kwana 3 yana ta tafiya a dokar daji, ba gida gaba ba gida baya. Can sai ya haɗu da wani ƙatoton dutse mai farin yashi. A wannan dutse ya hau kan dutsen nan ma Dauda ya hau kan dutsen nan ya ci gaba da tafiya. Yana hawa sai ya ji wata girgiza a kan dutsen nan. Dutsen nan ya tsage, wata ƙatuwar ƙofa ta fito. Dauda da yake ya riga ya saida ransa, haka ya danna kai cikin wannan dutsen. Ai kuwa ko da shigarsa sai ya ga sarkin ruwa, wani farin mutum dattijo, rabi ruwa rabi mutum bil'adama. Ya ce da shi, kai bil'adama me ke tafi da kai? Dauda ya ce ranka ya daɗe, ƙarancin ruwa, mutanenmu suna buƙatar ruwa suna ta mutuwa. Dattijo ya yi shiru ya ce to zan taimaka maka amma idan ka amsa min tambaya guda ɗaya tak. Dauda ya ce to ranka ya daɗe ina jin ka. Dattijo ya ce da shi a doron duniya banda menene ya fi ruwa daraja? A doron duniya menene ya fi ruwa daraja? Dauda ya yi shiru yana ta tunani ya ce to mulki, kuɗi ko kuma dukiya ko 'ya'ya. Ya rasa ko sai idea ta zo masa sai ya ce yallaɓai na tuna. Abin da ya fi ruwa daraja a duniya shine rai. Ai kuwa ko da dattijo ya ji haka sai ya murmushi, ya kama hannun Bello ya jinjina ya ce to bari in baka wannan farin dutse. Idan ka je ka sa shi a cikin rijiya, duk rijiyar da ka gani kawai ka cilla shi a ciki. Haka dattijon ne ya rako Bello har bakin gari sannan ya juya ya yi tafiyarsa. Ai kuwa bayan Bello ya je ya sa shi dutsen nan a cikin wata rijiya, tuni a lokacin kawai sai suka ga ruwa ya fara tahowa. Mutanen gari suka yi ta wanka suna jin daɗi, suna ta murna ruwa ya dawo. Yara da mata da dattijai da tsofaffi da mutanen gari kowa ya cika da cikin farin ciki. A gari aka ci gaba da rayuwa cikin lumana da jin daɗi.